Ga wata damfara sabuwa dal a leda. Lalle masu POS ku matso kusa su saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Wato yanzu yanda suka shirya damfara shine za su je ne su yi sayayya ta kaya ko ta wani abu a kun wani mutumi. Ya ba su account number su ce bari su je su turo masa da kuɗi. Bayan sun tura masa kuɗi za su kawo mai receipt kuma zai ga alert zai ba su kaya su tafi ba tare da ya san su ba, kawai ciniki ne. Ta kuma in suka tashi tura kuɗin gurin ka za su suna zuwa za su ce cire anan ka tura mana ko su zo da cash. Bayan ka cire sai su karanto account number kaza kaza wani suna ka gani sai ka kaya musu shine kai tura kawai ina ga shine in tura tura sai ka tura ka ba su receipt su tafi kawai sai gobe sai jibi sai ga sun dawo ko sai ga ya dawo amma shi kadai ne ai kudin nan da ka tura fa wallahi ba su je ba ashe kwata kwata ka ji ba ma ofe bane ko kuma ba money point bane kaza ku ta yi dai da karshe su ce bari mu kira mashi ya kira kai ne mai POS din mai gida ni kudin nan fa ba su shigo ba kaza da kaza su daga ma hankali da ƙarshe su ce ba su je su dawo sake dawowa za a iya zuwa ma da mutum mai gida ne za a tura kuɗin nan wallahi kuɗin nan ba su shigo ba kaza da kaza da ƙarshe sai su ce to da Allah alfarmar da zaka ba musu tunda kuɗin nan ba za su ce ka biya ba tunda ka riga ka tura kuma su ne suka kuskure yanzu da Allah ka je banki ka je kai court order a dawo maka da wannan kuɗin an dawo maka da su mu sai mu zo da Allah mu baka account number da za a tura kuɗin kaga idan ka je kai court order zaka sa a ciro wancan kuɗi za kuma a dawo maka da su idan aka dawo da su ka zo ka ɗauka ka ba su sun cuce ka sun cuci wancan shi ma zai iya zuwa court yayi court order za a bashi zai kawo banki za su ga cewa court ta ba da dama wannan kuɗin ƙarya ne kaza wallahi kana zaune zaka je an cire ma wannan 300 ko ma nawa ne an mayar masa da shi ka kai ka cuci saboda kar ka saki wani ya zo ma da irin wannan rainin waya in har aka zo deposit kai company ka gaya wa mai kuɗi cewar kaza ne ka tura to ko me ya je dawo babu ruwanka ka ba su receipt ka fita so jiya na zaune ne kira ni yake cewa haka ta faru da shi da yake ba account ɗinsa bane ya kira yayansa yana gaya masa ga abin da ya faru yayin yake ce mai ba damuwa rana kaza ya rufe shago ya je court order nace kada ya sake yayi wannan macuta ne cutar da shi zasu saboda account number ma da aka zo da shi na farko ya tura kuɗi aka ce ba shi bane ya ope ne da ya mai da ita ofe zai tura kuma sai ga sunan ya bambanta kaga ya kamata ya ga sunan iri daya sai sunan ya bambanta aka zo mai da wata account number kuma da dama su lalle ya kamata mu kiyaye mutanen nan sukan iya zuwa da hanyoyi da dama saboda su cutar da a dage da addu'a kuma a lura sosai kuma na gode da kirana da kai ni ma na ji daɗin wannan shawara da na baka kar ka sake ka je kai wannan kwato da din kada kai ba laifin ka bane laifin su ne Allah ya kiyaye kuma kada ku manta ku ringa sharing ku ringa posting saboda idan wani ya gani ya amfana kai ma kana cikin ladan